Duk da cewa kasar Ethiopia tana ɗaya daga cikin kasashen da suka fi kowane kasashe kyawawan mata da kabilu a nahiyar Afirka, amma ko ka san cewa kusan kaso 40 daga cikin 100 na kabilun kasar Ethiopia suna rayuwa ne a cikin daji. Haka zalika kuma kowace kabila tana da abin da yake zame mata al'ada wanda kuma ba ta rabuwa da wannan al'adar nata. Bugu da ƙari kuma suna da kyawawan mata wanda suna ganin cewa akwai wani abu, wata alama da take nuna wannan ita ce kyakkyawa a cikin mutane, wacce take da wannan alama ko kuma wannan siffar ita ce ta sha bamban a cikin mutane. Kamar yadda kowa ya sani, Ethiopia tana da kabilu kimanin 90 wanda mafi yawan rabin su suna rayuwa ne a cikin daji. Sanannun kabilu daga cikin su shine kabilar Morsi da kabilar Bodi da Albore. Wannan wata matashiya ce daga cikin kabilar Bodi wacce ita ce mace mafi kyawu, kuma abin da yake bayyana kyawun nata ko kuma yasa ta zama mace mafi kyawu bai wuce wannan zanen da ta zazzana a jikinta ba, wanda in ka kalla za ku ga zane ne wanda ake yin sa da wuta. Haka zalika kabilar Morsi tana ɗaya daga cikin kabilu mafiya tsufa a ƙasar ta Ethiopia, sannan kuma kabila mafi shahara a nahiyar duniya, tana ɗaya daga cikin kabilun da suka shiga kundin Guinness World Record. Wannan kabila ta Morsi ita ma kabila ce wacce take da kalar nata al'adodin kala-kala, sannan kuma bambancinta da ita waccan kabila, ita ba zane-zane ne a jiki ba, ita kuma abin da yake nuna wannan macen ita ce macen da tafi kowace mace kyau, shine macen da tafi girman wannan fefan na baki da suke sawa. Kowace mace tana zaɓar site ɗin da za ta iya sawa a bakinta, wato leɓen su da suke yankawa da kunnen su suke saka wannan fefa. To macen da tafi kowace mace girman wannan yankan na leɓe, to ita ce macen da tafi kowace mace kyau da tsada a cikin kabila. Wannan kuma ita ce kabilar Albore. Wannan kabilar Albore ita ma tana ɗaya daga cikin kabilun ƙasar Ethiopia, sannan kuma tana rayuwa ne ita ma a daji. Sannan kuma wannan kabila ita ce kabilar da ake kwatanta ta ko kuma ake kamanta ta da wasu kabilu a ƙasar Niger wanda ake kiransu da Fulani, wasu kuma suke kiransu da Bararo. Amma ban san menene bambancin Bararo da Fulani ba. Wanda ya san menene bambancin Bararo da Fulani so zai iya ya mini ƙarin bayani ko kuma ya sa mana a comment section. So wannan kabilar ta Albore ita ma tana kamanceceniya da wannan kabilar dai ta ƙasar Niger, imma dai Fulani ko kuma Bararo. Kuma suna da nasa al'adun, kuma kamar ragowar kabilu su ma suna rayuwa ne a cikin daji, wanda mafi yawa daga cikin kabilun da suke rayuwa a cikin daji na ƙasar Ethiopia kuma sana'o'insu ko kuma ayyukan yin su baya wuce kiwo ne da noma. Kamar kowace ƙasa, Ethiopia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe yawan al'umma a nahiyar Afirka, inda yawan population ɗinta ya kai kimanin mutum miliyan 132.